Noor Online TV, your world in your hand. To halin da ake ciki kenan a zauren majalisar dokoki na jihar Benue bayan da ake zargin cewa wasu 'yan majalisa waɗanda suke ƙarƙashin jam'iyyar APC har yanzu suna yunkurin tsige gwamnan jihar Benue wato Mr. Samuel Ortom. Ana zargin cewa waɗanda suke shiri su 'yan majalisar na APC suna yunkurin tsige gwamna Samuel Ortom ne bayan da ya fita daga jam'iyyar APC mai mulki a 'yan kwanakin da suka gabata. Kuma yanzu haka dai zauren majalisar na nan ana ci gaba, an yi cirko-cirko tsakanin jami'an tsaro da 'yan majalisa da 'yan jaridu, ana ci gaba da ganin shi menene ka iya zuwa ka faru. Duk da dai cewa ana tabbacin cewa 'yan majalisar na APC suna iya samun nasara akan yunkurin da suke na tsige shi gwamnan. To kuma kamar yadda ma wasu rahotanni suke shigowa cewa wasu 'yan majalisar APC sun riga sun mamaye zauren majalisar, sun hana ma komai gudana a majalisar. Kamar dai yadda kuke gani gashi nan al'amura dai a majalisar ba za a iya cewa komai a daidai yake ba, yayin da jami'an tsaro They have locked the gate from the back here, and so we can't even access the assembly from either way. I better put the faces of these policemen from you. Put the face too. Put the face too. Put the face too. Na ASP. Democracy. When you come and defend the freedom, you have the right. You have the right. Come and defend the freedom. You will see the wahala he has caused us. To kamar yadda ma muke samun rahotanni yanzu haka kai tsaye suna cewa a 'yan majalisar APC sun ma samu nasarar mamaye majalisar dokokin jihar. Ya zuwa yanzu dai muna sauraron rahoto kuma za mu kawo muku dukkan abin da insha Allah suke faruwa daga majalisar dokokin. Ƙarshen rahoton kenan daga nan a Noor TV.